cewa shi ɗan kasuwa ne yana ƙasan yayan shi kusan shekara 15 ya ƙi ya yaye shi kuma gaskiya nauyi yawa yake ƙara masa idan ya yunƙuri zai bar ƙasansa sai mamarsa ta ce wai bata yadda ba ya ce mahaifinsa ya daɗe da rasuwa kuma wanda yake ƙarƙashin nasa ba jin maganar babban yayansa yake ba shine yake neman shawarar malam. To na farko dai a shari'a ba inda aka ce wai wani yayanka ko wani kaninka ko wani kawunka ka je kai ta masa aiki ba lissafi ba sallama, babu wannan sam ya kamata idan ka masa aiki ya sallame ka, kuma idan lokacin sallaman ka yi ka samu freedom ka je ka buɗe naka za ka iya zuwa. Ba za ka je ka zauna mutum ya dankwafe ka kana ta tara masa kuɗi da shi da 'ya'yansa da magadansa ba, sai ya zo ya faɗi ya mutu 'ya'yansa su kore ka ba. In ka ga kayi kwari ka kai kawai ka ware ka je ka yi, Allah ya taimake ka. Kuma idan ba a maka sallama mai kyau ka yi magana ka ce a sallame ka sallama mai kyau da ta dace da irin aikinka da zamani. Duk wannan abin shari'a ta baka dama, sai dai ƙauyancinka da gidadancinka da rashin wayewanka. Ka zauna kana ta hidima a gidan yayanka ko kanin babanka ko kawunka dan uwan mahaifiyarka, kana ta masa hidima amma yana tauye maka hakkinka baya baka. Magana za ka yi. Ba ma sai ka gaya mahaifiyarka ba. Ita tana can gida ai tunda dan uwanta ne. Ba za ta a ce ɗanta ya saba nawa. Kawai ka je ka ce ka biya ni hakki na kurum. Magana alakanka da mahaifiyata daban. Magana hakki kuma ni ina da iyali, ina da 'ya'ya, ina buƙatar ci, ina buƙatar sha. Dan haka ka bani hakki na. Ko ka ban hakki na ko kuma gaskiya zan fita in nema hakki na a waje. In ya baka fa nema ku ci gaba da zama da shi, ka kyauta ka faranta. Idan kuma bai baka ba, za ka iya ballewa ka rabu da shi ka je ka nemi abin da za ka ci ka sha ka rayu. Ita mahaifiyarka kuma ka bata haƙuri, Allah ba ta haƙuri, saboda me shari'a ba ta baka dama ka ci gaba da zama akan abin da za ka cutu ba. Ita ma shari'ar mahaifiyarka, shari'a ba ta dama ta takure ka tana cutar da kai ba ta wannan damar ba. Amma dai a lallaba a hankali, a bi sannu ka nemi 'yancinka, ka nemi hakkinka. In ka balle ka je ka buɗe naka, matukar zalunta ka yake yi, matukar hakkinka yake cutar ka yake yi, to ba kai laifi ba. Wallahu alam. Allah ya saka da alkhairi wannan yake